أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin suratul Nahl ga abin da Abdulgani Annabi da shi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'dil mujalladi na farko shafi na 152 yake cewa duk wanda ya yi mafarki a cikin mafarkinsa ya ga yana karanta suratul Nahl dukanta ko wani abu daga cikinta ko ya ga ya zama mai sauraro wani ne ke karantawa ya ce lallai sai na Umaru ibn Khattab da Allah tabbata a gare shi ya ce zai zama mai kiyayewa a bisa taskokin arziki da Allah ya bashi. Jafaru Sadiki yake cewa da Allah tabbata a gare shi zai zamanto daga cikin jama'ar Annabi alaihi salatu wassalam kuma zai zamanto mai yawan san Annabi. Allah ya sa mu daga ciki, Allah ya ƙara ba mu san Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma zai zamanto daga cikin malamai, idan mara lafiya ne zai warke. Sannan zai samu kyan jiki da lafiyar jiki, Allah zai bashi arziki kyakkyawa. Kuma Allah zai bashi san malamai da mutanen kirki. Allah ba zai mai hisabi ba ranar tashar kiyama, hisabin da zai azabtar da shi. Allah zai azabta shi duniya da lahira, wallahu a'lam. Muna gode wa mutane da suke bibiyar mu a channel ɗinmu mai suna Fassara Mafarki TV ga dukkan bayanin da muka yi. A kowane irin bidiyo ne, kowane irin fassara mafarki ne. Idan mutane suka ga suna neman wani bayani watan cikakke koma bayan wanda muka yi, ma'ana daɗi akan wanda muka yi, to neme mu a ainihin lambobin da muke sawa a editing ko kuma ya duba www.fassaramafarkitv.com. Mun gode, salamu alaikum.